auren masoya murna muke yi aure na ƙauna Abdulhamid Edi ango Aisha amarya an ɗaura aure na masoya murna muke an ɗaura aure gimbiya Aisha amarya wanda Abdulhamid Edi sun yi aure na masoya. Barko da Allahu zanu fara sarkin da shi yayi wata da zara ya bani ikon waka da rera musu ma'aurata in ya kara Abdulhamid Edi ne da Aisha yau sun yi aure da masoya. Allah salati da ɗakalinka gurin shi manzan da bai da tamka sa'a hali na shi ba su shirka sun yi riko ne da annabinka sun yi aure sun raye sunnar annabu ba su ba ta baya. Ribar masoya a ɗaura aure Edi da Aisha ne ga su tare gida na aure za su tare wasa da juna za su yi tare a yanzu aure ya ba su dama su sai kuta da baya. Auren ku an ɗaura na yi murna dan ira na shirya baitukana bikin aboki na in yi murna Abdulhamid Edi ne batuna na zo bikin kar a bar ni baya domin biki ne na masoya. Abdulhamid Edi buɗa kunne ka shawara gunka sai ka gane sirrin amaryar ka karkato ne karda ka ɗauki zuga ta su wane su ba su so ai zama na aure yana su so za su ji kunya. Da cishana ta akanka da mugar kiwo ne aka baka ka kara haƙinta amaryarka duk nauyin ta yanzu na akanka damar iyaye ta zo gidanka sai ka kula da haƙin amarya. Ke ma amarya na zo gare ki Aisha ga shawara ga da baki ki zama mai ladabi ga mijinki komai yace sai ki mai da ɗauki in hakan za ya ƙara sanki gare ki ba zai yi kishiya ba. Ki zama mai kishi ga mijinki ki zama mai zamta ko a girki ki kwalliya don burge mijinki wanka ki yo sale shi gidanki ki shafa jan baki da hoda ki ta gira kin da amarya.
ranar bikin nan na gama waka farko kabir dan bahaushe da murna Abdul Show mai waka da murna Alola aini ke yayi murna Zayyana mai waka yayi murna Habibu Afuwa shi ma da murna Kamali MKD yayi murna Na hangi kosai ya zo da murna Nan Muhammad ya to da murna Kai har Abu Amshi yayi murna Sannan Abubakar Tsoho da murna Hassan Danja ya nuna murna Shehu Ufaira ma yayi murna Zango Tushi ma yayi murna Sannan da ke Bisho yayi murna Yamtukuri ya rima da murna Kai har da Ali Show ma yayi murna Musa Felicius ma yayi murna Musi Ufaira ma yayi murna Sannan da BBC yayi murna Sadiq Mazaje ma yayi murna Jam Hassan shi ma yayi murna Nima mai waka na nuna murna Mai iro ne sunana Na yi murna bikin abokina Fatan alkhairi ne a gare su Abdulhamid Edi ne na bayan da shi da Aisha auren masoya Ga mai neman ƙarin bayani 081 34 17 76 86 Auren masoya murna muke yi aure da ƙauna Abdulhamid Edi ango Aisha amarya an ɗaura aure na masoya